ka riga ka zaɓi niche, wato ɓangaren da zaka dinga yin content a kansa, amma kuma kana fama da rashin idea ko kuma rashin sanin ta inda kamata ka fara abubuwanka, ka hutar da kanka ta hanyar amfani da AI wajen samun ƙarin ideas da kuma samun tsari mai kyau wajen yin aikinka. Ka tsaya kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin samun wasu hanyoyi da su taimake ka wajen tsara ayyukanka cikin sauƙi da kuma gamsar da masu bibiyarka. Idan kai sabo ne a wannan shafi, ka tabbatar ka yi following ɗinmu a Facebook da TikTok, sannan ka tabbatar ka mana subscribing a YouTube, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Bayan ka zaɓi niche ɗinka, yana da kyau ka dinga ƙarawa da fasahar AI domin ƙara inganta aikinka. Yanzu bari mu ɗauki wani niche guda ɗaya domin mu je mu gwaji a kansa domin ganin yadda za ka iya samun ƙarin basira da fasaha daga AI. Mu ɗauki misalin mutum da yake son ya fara yin content a kan fannin tarihi. Sai mu tattauna da ChatGPT domin mu ga yadda zai iya taimaka masa wurin samun ƙarin ideas da kuma samun tsari mai kyau. Yanzu mu tashi mu ɗunguma mu tafi cikin birnin ChatGPT domin mu ga yadda za a yi. Domin mu ga yadda za mu tambaye shi ya ba mu ideas akan wannan ɓangare da muka zaɓa na tarihi. Na hau mu gani. Idan muka hau kan ChatGPT, bayan ya buɗe mana, misali sai mu rubuta masa prompt kamar yadda kuke gani. Misali, ni content creator ne, na zaɓi ɓangaren tarihi da al'adun Hausawa a matsayin niche ɗina, amma na rasa ta yadda zan fara content ɗin saboda ƙarancin idea. A matsayinka na ƙwararre wajen tsara strategies na content, kuma babban masanin tarihin ƙasar Hausa, ina so ka bani shawara da ideas akan wannan lamarin. Bayan mun rubuta masa ga abin da yake ce mana. Madalla sosai, ka ɗauki babban niche mai amfani da daraja, wato tarihin al'adun Hausawa. Wannan ɓangare ba kawai zai kawo maka masu sauraro bane ba, har ma zai baka damar gina sunanka a matsayin mai ilimi, mai riƙe al'ada da kuma ilmantar da jama'a. Zan baka cikakkiyar hanya ta yadda za ka iya farawa da kuma irin ideas ɗin da za su taimake ka. Kun ga yanzu a wannan ga matakan da ya fara bamu, wato matakai na farko don fara content creation a niche ɗinka, wato fannin tarihi kenan. Ya fara faɗa mana cewa ya kamata mu tsaida manufa, wato mu fitar da goals ɗin da muke so mu cimma. Sannan ga shi nan misali kamar me target ɗinmu. Target ɗinmu shine kawai mu yi abin a matsayin nishaɗi ko a matsayin ilmantarwa ko a matsayin tabbatar da rage al'ada. Abu na biyu ya ce mu gane audience ɗinmu domin mu san yadda za mu san musu sabo. Abu na uku, mu tsayar da nau'in content. Gashi nan shi ma ya yi bayani cewa za mu iya dinga yi a rubutu ne ko a podcast ne ko a videos ne ko infographics ne, duk gashi nan. Bayan ya gama bamu wannan abin, wanda kun ga ba ma shi muka kawo a ranmu cewa za mu samu da farko ba, mu kawai mun nema ideas ne. To amma a karo na biyu ga fannin ideas nan kuma ya zo mana su, yace ideas da za ka iya farawa da su. Na farko tarihi. Yace tarihin shahararrun sarakunan Hausa, Bayajidda, Sarki Muhammadu Rumfa, Usman Dan Fodio a matsayin misali. Tarihin manyan garuruwa kamar Kano, Katsina, Zazzau, Gobir, Daura, Sokoto. Tarihin kasuwanci da tattalin arziki, cinikayya da Sahara, Kasuwar Kurmi. Tarihin addini a Hausaland, shigowar Musulunci da kuma makarantar allo. Fannin al'ada, al'adun aure, lefe, kaya, rawa, kiɗan gargajiya, al'adar haihuwa da tarbiyyar yara, abinci na gargajiya, tuwo, miya, duk gashi nan ya bamu wasu ideas wanda idan mutum yana da ido a fannin, kai tsaye dama ya san yadda zai tsara wani abubuwan, hikima yana amfani da su zai samu content na tsawon lokaci ba tare da ya ƙara samun ɗaukewar basira ko fasaha ba. Kun ga wannan shawarin da ya bamu ya haskawa wanda yake son fara content akan fannin tarihi amma bai san yadda zai fara ba. In ya wannan abu in ya karanta, zai samu ideas, zai samu abubuwa, zai samu ƙarin buɗewar basira da fasaha a wannan fannin, kuma zai samu abin da zai kuma yi amfani da shi ba tare da ya ƙare ba. Wannan shine misalin da ake amfani da ChatGPT ko in ce AI wajen samun content idea akan abin da mutum yake so ya saka a gaba. Barkanmu da dawowa. Na san yanzu kun fahimci abin da nake nufi, kuma kun fahimci da AI zai iya taimaka muku gurin ƙarin samun buɗewar idea da kuma samun sauƙin tsara abubuwan da ya kamata a cikin lokaci ƙalilan. Ba sai iya fannin tarihi ba, wannan mun yi gwaji ne. A kowane fanni kake son kai content ɗinka, za ka iya bin wannan hanyar domin samun ƙarin ideas da kuma samun tsari mai kyau. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku tabbatar kun yi mana liking sannan kuma mana sharing domin mutane su amfana da wannan bidiyo. Sunana Awaisu Al'arabi Fage, nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.